To jama'a, yau dai za mu shilla ƙasar Kenya ne. Abubuwa da dama suna faruwa, an ga zanga-zanga ta ɓarke, ana ta ɗauki ba daɗi tsakanin jami'an 'yan sanda da al'ummar ƙasar. Al'ummar ƙasar dai Kenya sun fito ƙwansu da ƙwarƙwatarsu suna ta zanga-zangar adawa da yunƙurin ƙasar Amurka, wato na ɗauko waɗanda suka kamu da cutar Ebola daga ƙasar Congo zuwa ƙasar Kenya. Ana so a buɗe musu wuri wanda za a yi musu magani a nan a ƙasar Kenya. A ƙasar Kenya fa babu cutar Ebola, amma yanzu Amurkawan da suka kamu a asalin ƙasar da cutar ta yaɗu tun daga farin fari, su ne nan aka ɗauko su za a kawo su ƙasar Kenya a ajiye su a yi musu magani. Maimakon a ɗauke su a yi ƙasar Amerika da su a je can a musu magani, a'a sai aka ɗauko su aka kawo su ƙasar Kenya, wanda al'ummar ƙasar Kenya suka ce fa ba za ta saɓu ba, ba zai yiwu ba. Hakan ba mai yiwuwa ba ne, suka fito ƙwansu da ƙwarƙwatarsu suka fara da gudanar da mummunar zanga-zanga suna ƙone-ƙone ana ta ɗauki ba daɗi. Lamarin dai ya kai ga mutuwar mutum 2, wasu mutane guda 3 sun raunata, amma fa al'ummar ƙasa sun ce fa ba fa zai yiwu ba. Wannan lamari ba abin da za su karɓa ba ne. Ni kaina dai wannan lamari ya ban mamaki. Wato ba wani alheri aka kawo musu ba, cutar Ebola ta kama Amurkawa maimakon a yi ƙasar Amurka da su a je a musu magani. An ce wasu Jamusawa su ma ta kama su, amma da aka tashi ƙasar Germany ta karɓi mutanenta ta yi gaba da su, suna can za a yi musu magani a ƙasarsu. Amma su Amurkawa da 'yan cutar ta kama su, nasu cutar ta kama mutanenta, maimakon su tafi da su Amurka a je a musu magani, wai sai aka kawo su ƙasar Kenya ana so za a yi musu magani a nan. Shugaban ƙasar Kenya William Ruto yana ɗaya daga cikin wanda ya ba da goyon baya kuma ba da izini a kawo su, wanda yake ganin cewa wannan ba wani babban lamari ba ne, ba zai shafi 'yan ƙasar Kenya ba. 'Yan ƙasar Kenya suka ce wannan abu ba zai taɓa yiwuwa ba, suka yi ta bore suna gudanar da mummunar zanga-zanga suka nuna ba su amince da haka ba. Wannan shi ne musabbabin wannan zanga-zanga, suna da gaskiya. Wannan cuta dai kowa ya riga ya sani asalinta daga cuta ce tsohuwar cuta mai dogon tarihi, an ce wannan cutar tun kusan 1976 aka fara ta. Asali da ba sunanta Ebola ba, ana kiranta Zaire ne a wancan lokaci, wanda daga bisani bayan 2014-2026 ta ƙara ɓarkewa, a lokacin ne ta shahara ta watsu a duniya har ma aka santa, aka sa mata suna Ebola sakamakon wani rafi da ake kiran shi River Ebola, aka yi laƙabi da sunan wannan rafi. Wannan mummunar cuta dai an samo ta ne daga dabbobi, wanda kusan an ce daga jikin jemagu, wasu su ce daga jikin birai, amma dai akwai abubuwa da dama da suka faru sanadiyyar yaɗuwar wannan cuta da kuma dalilin faruwarta. Cuta ce da take da matuƙar hatsari, tana farawa ne daga zazzaɓi, ciwon kai, amai da gudawa, idan kuma abin ya zafafa mutum ya fara aman jini ko jini ya fara fita ta hancin shi. Da zarar an ga wannan alamu an san zai wuya ka ƙetare, za ka iya ɗagawa kai lahira. An samu rigakafin corona ana amfani da shi, amma duk da haka hakan bai hana wasu su dinga kamuwa da cutar ba, domin an ce salo-salo take canzawa. A da an ɗan manta da cutar ana ta murna ta bar Afirka ta bar ma ƙasar Congo. Kwatsam sai kuma ga shi dai a dai wannan ƙasar wannan cuta a yanzu ta ƙara ɓulla, ta ci gaba da hallaka rayukan al'umma kuma mutane da yawa na ta ci gaba da kamuwa da shi. Shi ne har aka samu Amurkawa suka kamu da shi, foreigners dai waɗanda suke zaune a ƙasar Kenya, su ma suka kamu da wannan cuta. To shi ne fa wasu suke kwashe 'yan mutanensu daga ƙasar, maimakon ma su bar su a cikin ƙasar su ci gaba da musu magani, a'a sai suka ɗauke su suka bar su, suka bar ƙasar da su, suka kawo su ƙasar Kenya, wai a nan za su musu magani kafin daga bisani su koma ƙasashensu, wanda al'ummar ƙasar Kenya suka ce sam ba su yarda da haka ba. Wato a nan dalilin da ya sa na ɗauko labarin abin da yake faruwa, mutane da yawa sun ga ana ta zanga-zanga a kafafen sada zumunta, ga wasu sun mutu, maybe baka san tushen labarin ko asalin dalilin faruwarsa ba. Wannan fa shi ne akan abin da ake rigima da 'yan ƙasar Kenya a kai. Sai kuma ni ƙarin bayanin da nake so na ƙara yi. Na fahimci shugabanninmu suna matuƙar jin tsoron Turawa, ta yadda kowane irin sharri da bala'i aka ɗauko za a iya kawowa kawai su karɓa, ba tare da duba makoma ko halin da al'ummarsu za ta kasance a ciki ba. Waɗannan mutanen da irin wannan salon suke amfani suka sa muka ƙi ci gaba. Sun ƙi bari a ba da tataccen ilimi nagartacce wanda baƙin fata zai samu, ya zamana cewa yana da basirar da zai ƙera abu ya amfani kansa ya amfani duniya. Sai dai idan basirar taka ta kai maƙurar da babu wanda ya isa ya danne ta a faɗin duniya, da zarar sun hango ka tun daga waɗannan ƙasashen nasu za su zo su ɗauke ka, su mai da su ƙasashensu su ci moriyar basirar taka. Amma ƙasarka dai a bari ka zo ka haɓaka wannan basira a ƙasarka ta zo ta amfani al'ummar ƙasarka, ba zai yiwu ba.
Ban san me yasa suke ci gaba da mana haka ba. Jagororinmu suka kasa musu tarbiyya duk da suna da dama. Domin duk ƙasar da aka ce a naɗa shugaban ƙasa an ba shi cikakken iko da zai sarrafa iko a ƙasarsa, to yana da damar da idan da zai zama mai ƙeƙashashen zuciya ya cire tsoro, to zai iya yin abubuwa da dama da za su amfani al'ummar shi. Ma'ana babu wani mulki da za ka yi shi wai ka ce kai jajirtaccen shugaba ne, amma kuma kana ma wasu biyayya wanda su a irin biyayyar da suke so a musu ba ta iya a ƙyale su bane su ɗiba dukiyar al'umma, a'a. Suna son ka bar al'ummarka cikin baƙin duhun jahilci, kada ka haska musu ko ka ba su tataccen ilimi ko nagartattar rayuwar da za su zama asalin cikakkun mutane da za su iya amfanan kansu. Ta yaya za a ce yankin da ya fi ko'ina yi arziki na albarkatun ƙasa a duniya, amma yankin da ya fi ko'ina baƙin jahilci, fatara da talauci da mummunan ayyukan ta'addanci? Ta yaya haka? Ko a tunaninku shugabanninmu ba za su iya maganin waɗannan matsalolin ba ne? Wallahi za su iya. Wasu suke ma biyayya ana zare musu ido, suke bari abubuwa suna suke faruwa, kana kallo gashi nan ba yadda za ka iya ka gyara. Yanzu ku duba yadda ake ayyukan ta'addanci a wasu ƙasashe. Ina yawan misali da Najeriya. Idan ka kalli Najeriya ka ga yadda ake tsarin mulki a Najeriya, kai ka san akwai wanda suke hana ruwa gudu a wannan ƙasar. Najeriya a Afirka Allah ya albarkace ta da dukkan wani nau'in abin da ake albarkatun mutane. Muna da yawa, muna da ƙasar noma, muna da teku, muna da zinare, muna da uranium, muna da itatuwa, muna da dukkan nau'in abubuwan da ba kwa tsammani a wannan ƙasar tamu. Muna da masu fikira da basira. Amma ku duba sama da shekara 20 yadda aka ƙirƙiri kiosk aka zo aka kawo mana wannan ƙasar. Duk shugaban ƙasan da ya hau da zama zai kawo ƙarshen wannan abun ma sai ya zo ya zama worse fiye da yadda ba kwa tsammani a mulkin wanda ya ikirarin zai kawo ƙarshen waɗannan abubuwan. Haka zalika za ku ga ƙungiyoyi da ake samu a Najeriya waɗanda suke zama 'yan ta'adda ko su zama ƙungiyoyin ta'addanci. Tun da fari abin mamaki za ka ga gashi an hango abin da za su iya zama a ƙasa ko kuma ɓarnar da za su iya yi nan gaba idan ba a ɗauki mataki a kansu ba. Kawai sai ga an kau da kai an ƙyale su sun ci gaba da planning ko kuma suna ci gaba da ɓarna har sai sun kai matakin da gwamnati ma ba za ta iya gagararsu ba. Mun ga yadda aka fara da ƙungiyar Baboko. Ƙungiyar Baboko ai ba su ma da makamai. Kawai sun je sun taru ne a Maiduguri suna gudanar da karatukansu wanda daga jin wannan karatun kai ka san ya saɓa ma dokar ƙasa kuma zai iya haifar da masifa. Maimakon a ɗauki matakin gaggawa na dakatar da su kafin su kai ga wannan matakin, ina sai aka yi biris da su har suka zo suka ɗauki makami, su kuma dama ƙasashen ƙetare neman wanda zai musu amfani suka yi sauri suka shigo cikin lamarin har abin ya zo ya gagari gwamnatin Najeriya. Wannan lamari ya zama haka. Da aka ki kawo ƙarshen ƙungiyar duk da ta zama mai cin gashin kanta, sai aka ci gaba da ƙirƙirar sababbi. Wasu kuma a ƙasashen ƙetare suke, amma saboda sun ga yadda ƙasar Najeriya take da sakaci a tsaro, sai suke ta ƙara shigowa. Ku duba a ce Ansar ta shigo, a ce ISIS, a ce ISWAP, a daga baya aka zo aka samu Lakurawa, yanzu sai gashi an samu 'yan bindigar daji. Idan ka tsaya ka kalli lamarin 'yan bindigar daji dole gabanka ya rinka faɗuwa. Wani lokaci ka tsaya kana tambayar kanka, wani irin shugabanni Allah ya jarabce mu da su ne? Yanzu dan Allah dan Annabi, wace irin ƙasa ce za a ce wai ɗan ta'adda ya je ya ɗauki makami yana daji, zai shigo cikin gari ya sace ɗaliban makaranta fa, ɗaliban makaranta 200-300 ya kaɗa su lami lafiya tamkar shanu, ya rinka tafiya da su ya kai su daji ya ajiye su, wai yana tattauna da gwamnati sai an ba shi kuɗi zai sake su. Idan ka tsaya ka kalli wannan abun ya ci karo da hankali ba abu ne mai yiwuwa. Yadda aka ci gaba harkar technology an riga an yi ilimi an waye, ana iya amfani da drones da abubuwa da dama a je a dubo ina ne ma maɓoye 'yan bindigan, ba ma mutanen da suka kama ba, su ɗin kansu ko da ɗaya ne za a iya amfani da technology a ga inda suke ɓoye a je a kai musu hari ta amfani da drone ko a ƙarar da su ba tare da wata matsala ko wani tashin hankali ba. Amma haka waɗannan mutanen za su zo su kama su tafi da su daji su je su ajiye su. Kai lokacin da suka zo suna kaɗa sun ma awa nawa suke kafin su tattara kan mutum 200-300. Su tattara su rinka tafiya da su har su ƙule daji, jami'an tsaro ba su samu labari ba ne. Ba su da kayan agajin gaggawa, motoci, jiragen yaƙi da abubuwa da dama da za a iya amfani da su, helicopters a zo a yi confronted ɗinsu a yi gaba da gaba da su, a yi mugun ɗauki ba daɗi da su, wanda ya mutu ya mutu wanda ya rayu ya rayu. Ba a yi. Wato wasu abubuwan idan suna faruwa za ka rinka mamaki. Aka shallake nan aka kai matakin da 'yan bindigar daji za su kalli ƙauye guda su ce sun saka haraji a ƙauyen nan, ku haɗa mana miliyan 50 ko miliyan 30 mun ba ku kwana 3. Idan ba ku haɗa waɗannan kuɗaɗe ba za mu zo mu yaƙe ku ko kuma za mu zo mu ƙona garin. Ka rasa ina jami'an tsaron suke.
Haka mutanen garin za su yi ta fafutuka, manomi, 'yan uwansu da suke cikin birane suna cirani suna neman kuɗi a turo waɗannan kuɗaɗen wai a haɗa, wai a kai, kuma 'yan bindigan su karɓa, kuma ba a ɗauki mataki ba. Ni fa lamarin nan yana mugun ban mamaki. Ina ta lissafi ina cewa wai su waye waɗannan shugabannin namu? Me suke nufi da al'ummar Arewa? Me suke nufi da al'ummar Najeriya? Ina hankalinka zai ringa ɗaukar irin wannan lamarin? A ce ƙauye an sa mai harajin miliyan 30, an ba da kwana 3. To jami'an tsaro ba su samu labari kenan. Duk jaridun Najeriya kaf sai sun buga labarin cewa an sa ma wani ƙauye harajin kaza, idan ba su sa ba za a tashe su. Haka za ka ga idan kuɗin nan suka ƙi haɗuwa, al'ummar wannan gari ana loda su a motoci suna guduwa suna barin garin. Ba yadda za su yi. Ina jami'an tsaro? Ka rasa wai me yake faruwa? Menene behind the scenes? Su waye suke da alhakin su kare rayukan mutane? Me yasa ba za su ringa ɗaukar matakan da ya dace ba? Irin waɗannan abubuwan akwai ban al'ajabi da ban mamaki. Kuma kullum sai a rinka cewa wai 'yan ta'addan suna riƙe da makaman da ya fi na jami'an tsaro. Idan kuma aka yi nasarar hallaka su ko aka kama su, idan ka tsaya ka ƙare musu kallo kaga su wa'annan 'yan ta'addan wani irin makami ne a nan, sai ka ga duk ƙarya ce. Billahi lazi ba su da makaman da yake na jami'an tsaro. 'Yan ta'adda ne za ka gan su ga su nan, wani takalmin roba ne, wani slippers ne a ƙafarsa, wani doguwar riga ma zai sa ya zo yaƙi. Kalli sojojin Najeriya lafiyayyu, zakakurai, kai a tsaye in ka gan su aka ce su yi faɗa da 'yan ta'addan nan ko da haƙora sai sun kakkashe su, ba ma da makami ba. Amma a ce wai sun gagari hukuma. Kai ka san wannan lamari akwai lauje cikin naɗi. Akwai abubuwan ban al'ajabi da ban mamaki. Inda kana da 'yanci na faɗin abin da kake so ko ka bayyana abubuwan da kake ganin ba daidai ba ne, za a sha mamakin yadda za mu rinƙa bayani filla-filla akan irin waɗannan abubuwan. To irin wannan dole kai ka san ana buƙatar jajirtaccen shugaba wanda ba zai yarda da dukkan wani nau'i na cutar da al'ummarsa ba. Idan wata cuta ce za a yi yunƙurin buɗe ƙofar shigo da ita ƙasarsa, zai ce wallahi ba zai yiwu ba, ku tafi da ita ƙasarku, sai dai ku sa min takunkumi ko kuma ku fara yunƙurin poison ɗina ko na makamancin haka. Idan ƙungiyar ta'addanci ake so a kafa a ƙasarsa domin a rinƙa hallaka mutane kuma ana saida ma ƙasar makamai, ko kuma ya amfani da irin wannan salon a shigo cikin ƙasar a ce an zo taimakon ku, a bige da ɗiban man fetur ko zinare ko albarkatun ƙasarku, zai ce bai yarda da haka ba. Duka abubuwan da ake faɗa a kansu a yi su a hukumance mana, ku rinƙa siya da kuɗaɗenku. Misali ma'adanan, ku zo ku siya idan al'ummar ƙasar suka haƙa, kuɗin ya shiga hannun gwamnati, matasan ƙasar su samu aiki. Me yasa dole sai an yi amfani da ta'addanci a kashe mutane kuma a ɗibi albarkatunsu? Irin waɗannan abubuwan ga su nan ba adadi suna faruwa. Yanzu ku duba wannan labarin da na kawo muku na abin da yake faruwa a Kenya. Shugaban ƙasar ne fa ya amince a shigo cikin ƙasar Kenya a buɗe camp ɗin masu cutar Ebola. Ku duba wani son zuciya da rainin hankali. Me yasa ba za ka gaya musu tafi ƙasarsu da mutanen ba? Wai yana faɗin wannan ba wani abu ne da zai cutar da al'ummar ƙasar. Na ji daɗin yadda al'ummar ƙasar suka nuna ba ka isa ba, ai ba kai kaɗai ba ne da ƙasar. Dole wannan quarantine headquarter ɗin ba za a gina ta a ƙasar ba. Wannan shi ne daidai. Wani lokaci mutane sai sun ɗan yi resistant su nuna an yi musu ba daidai ba domin su ƙwatan ma kansu 'yanci. Wannan shi ne kaɗan daga cikin irin halin da al'ummar Afirka suka tsinci kansu a ciki. Wani lokaci jajirtattun shugabanni muke buƙata wanda suka san 'yancin kansu, sai ƙoƙarin kare rayukanmu. Wallahi shi ya sa hallau dai nake jinjina wa waɗannan ƙasashe guda uku, duk da wasu da yawa suna ganin suna yin ba daidai ba. Dama ai mutum haka yake, ba za ka taɓa samun shi cikakke 100% ba. Dole akwai inda zai daidai, dole akwai inda zai ba daidai ba. Da suka tsare ƙasashensu suka hana a zo a dinga yin irin waɗannan abubuwan na son zuciya. Muna addu'a Allah subhanahu wata'ala waɗannan matsalolin da muke fama da su a yankin Afirka na cututtuka da ƙungiyoyi na ta'addanci, Allah ya kawo mana jagororin da za su yi sanadiyar kawo ƙarshen sa gabaki ɗaya. Domin abubuwa da dama fa bayan addu'a sai mun kuma jajirce wurin nemo da irin mutum ne za mu zaɓa a matsayin wanda zai zama jagoranmu, ya kare rayukanmu da dukiyarmu. Wannan shi ne. Muna cikin matsala amma ba ma da tunanin ya za mu fita daga cikin matsalar. Sai mu shekara 100 a haka mu mutu, 'ya'yanmu su taso a cikinta. Mun ga yadda sauran ƙasashen duniya suke fuskantar matsaloli har yanzu sun ƙi ƙarewa. Amma da za mu dage da addu'a kuma mu yi aiki a aikace, mu yi abin da ya dace, ina ganin za mu iya tsira daga halin da muka tsinci kanmu a ciki. Wannan shi ne a taƙaice akan abin da yake faruwa a ƙasar Kenya. Allah ya zaunar da al'ummar ƙasar Afirka lafiya. Allah ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. A nan zan dakata. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.